Salamu alaikum. Alaikum salam. Ya hujjaj. Ya madidi na yake. Ya hujjaj. Daga yana kike haka? Wayyo Allah na. Alhaji ai abun ba sauki wallahi tallahi. Ban ga lokacin tashi bai yi na ga. Ai shi ne daga ni ma. Subhanallah. Da madidi ne ba kake buga haka? Wai a ce saboda Allah Alhaji kamar ni in noma a garin nan a ce ta mando kowa ya san da shi a garin nan amma ya rasa gonan wanda zai shiga zai gona. Tamadan? Wallahi talla Alhaji karshe da kyar na sha da yanzu na ba kun ci kiyama. To wallahi da yanzu na ba kun ci kiyama da kyar na kwaci kaina. Camado mutumi na kan. A kuma sai kai. Wannan ba Camadan arziki bane. Salamu alaikum. Ka gan shi ko kana kallon shi ko Alhaji? Ka gan shi ko Alhaji? Kana kallon shi. Ka san Alhaji na wanda. Na ka zo Amini na ne. Ka karbi sandan. Alhaji ka bari ko aka kaza abin jama'a. Alhaji kana kallon shi. Ka karbi sandan nan ba wallahi to da Alhaji ya la ilaha illallah. Alhaji ka karba wallahi to kana kallon shi ko. Zauna. Ya haƙuri zauna. Ka ba karbi sandan nan Alhaji. Ai ba zai mun abu kuma. Ya aka yi ne Camado? Kan abin da haɗa mana shi ko? Na an goshi a gonansa. Yana noma. Na ce ban jan da bawan Allah na ai mutumi na ne. Na zo na same shi. Kama zai ya san na gaji a ɗala mun kasa da kama abin arziki. Ka ci ko? Ina sai na ce mushi kai amma yau ƙarfe 7 da rabi na ji wani labari. Ya ce nan mene ce kai ka samu ko gona baka ci ba. Ba ka ne ko? Ya ce nan mene ce a'a na ji an ce gwamnati ta yi oda na shinkafa. Har jirgi guda 15 ya zo. 15 amma da an ce wannan shinkafa da aka kawo har ta ce ma da aka kawo barbaɗa shi cikin wannan shinkafa ya ƙara yi kyau. Ka gane ko? Tun da shinkafa ne ya zama ciyawa ne. Yawa. Wannan shinkafa kuma da aka aiko da shi daga Laraba kowa da kowa ya samu ya ci. Ka gane ko? An murga ke duk za ke murga. Labi. Ka gane ko? Zai gane shi mutum abin da aka yi amma shi kamar naka na ya yi ta amma sharunan ya kamata ni ta nan ne zan fara ci. Ta ce da yake kai kamar ma. Ko ba ka yi magana wallahi. Ko kamar na. Yanzu kamar ni da ka shekara muna tare na taɓa gana. Ma ban na kace. Ya na banza. Wallahi na. Wanda ba na banza ba ne. To. Na ji labarin da kake magana. Na. Amma ta yi kusurin fahimta. To. Ba haka gwamnati take yi. To na me yake mu? Wato abin da nake so ka gane. Na. Duk ƙasar da ta dogara da wata ƙasa ta fannin abinci ta bane ta lalace. Ita ƙasa ana so ta dogara da kanta ne fannin abinci. Dalilin da ya sa ma shi abokinka da matsiri ya ba da himma ya yi kwarai ba haka bane. Ka gani? To saboda haka abin da ka fahimta a rediyon nan ba daidai bane. Ba ka ji sosai ba. Ka fahimta? Sannan kuma har kullum ita gwamnati tana so a samu dangantaka mai kwari tsakanin fulani da manoma, makiyaya da manoma. Ko ba haka bane? Don haka ne ma yasa ta fitar muku da labi ta sama muku hanyar da za ku je ku yi kiwo. Ko ba haka ba saboda har ku taba ma manoma kayan amfani. Ko ba haka bane? Sannan kuma su manoma aka ce kasu ci muku labi. Kai da matari abin da nake so da ina jin ka alaji. Karan masaranka ko na dawa ko ciyawar shinkafanka dan Allah ya sa ka girbi ka cire amfaninka ka ka bar shi kira shi Camado ya zo ya kawo shanun su ci. Allah ka kai dawa mini. Ya mai kauna shi da Allah ba ka gona Allah a dai. Allah ya bude gudu na. ba zan manta ba duniyan ne cuce ba zan manta ba
gode rabbi bani Allah mai ni addu'a ta gun sarki masani taimakon ilahu ka kare ni ka raba ni da wadda baɗin mata mai tsananin gamba a yau ta halin mata zan jera ba su haifa da hauri lalura domin kuke musu sanda sa lura abinda da yi suka mini haɗu ban hada yi ba abinda kuma kun san bai kyau ba muna zaman na da ku ba a cin ba ni da ku har akwai da dabi babba ni a ɗayin shi sai kuka da shauri ba zan yaku ba sharin da sun mani shari ne babba sun ce da ni wani farko ne babba sun ka kama gida ta saba gaba yana faɗin wai sun ya sari ba da hakina ba da kwafe zan isa kwanan biyu na kan bisa haƙinsa lami da belu a yau so ne su fasa na tabbata yau da ya samu ne sai wani bani ba lami da belu suna yin hirar su sun kace da shigojin ɗakin su suna taɓin za su ɗaukaka ɗan rasu ashe mutum su kawai su yi mutuka ba ƙarama ko ba nasihata ba mu so da cikin gabatar cuta da mai gida da maɗauta halarta wanda ke irin wannan hali akwai haɗari babba shi ya sa na kira ku da gane mutum mafi kun san da bala'i ne masu haka kusan hauka ne karkurin da irin wannan hali don Allah rabba karkurin da irin wannan hali don Allah rabba lami da zai ma'anar zai jale ko kuma zuke mani da ina barko tsirin sabirin nan kai farko za ku sa gida mugun halittu inda ku daina ba domin lalle ne kun cuce da ba zan manta ba domin lalle ne kun cuce da ba zan yafe ba lafiya? Mai gidan ne kake neman da sai kai min magana na dudduba mu. Gidana ko na laifi ne ai da sai ka faɗa min sai ka tashe ni da dudduba maka. Gidan Allah ba ka hakuri mai.
gaban mijina. Shugaban halitta ya rasu wani ɗan amina, abin yaban mu manzon mu uban sinana. Sauri suka yi mun mai gida ƙarya suke yi, suna suke yi, suka ce masa ni nake yi. Allah ya saka ni da wasu na annabina. Mai gidana komai suka ce inana, na faɗa ma wata ran sai sun nadama na abin da sun kai, na gaya maka ya mijina. Shawin dalali har da dali suka a kaina, na mi bautauta na bura bi ubangijina. Waɗansu matan kaga sun haɗa kawunansu, komai suke yi ba su so su ga an raba su, ba sa faɗa sannan ba sa gaba da juna.
alaji don Allah kwalafi ne ma ai sai kai mun magana ba na so dinga ganin ka kana damuwa sai ka shigo gida ne ma mafita sai kai babban zane da cin daɗi shi wannan bai ki so Allah kuma kuka kuma ya wuce in Allah da wannan za ta sake shi ɗan mun dariya yawwa da Allah ji yawwa bai ki so idan zinari a ki umman dan yawwa bai ki so ne gidan zinari Malam ya ba masa ganin nake abin kamar wasa me ai kaɗan ke nan jimala in Allah ya yarda sakin da aka yi mata insha Allah Allah ya sa saki uku ne kuma ɗan da malam ya ce za ta haifa a nan gidan ai sai ta haife shi a wani gidan insha Allah